youngest producer with the beats. Komai namu na gana ta barewa. Ai tilas gaskiya mu fada, dole ne mu fada. Ana muna kashin gilla arewa, kuma babu matakin da akan ɗauka warewa. Garkuwa da mutane sai dai arewa, ima boko na haramun sai dai arewa. Ai tilas gaskiya mu fada, dole ne mu fada. Kuma muna da manya arewa, amma fa mutunci namu ba su tsarewa. Wayo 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 ne arewa, ɗan arewa yanzu ina ne za mu ga kanmu, za mu ga kanmu. Tambaya ta wai shi na kake baba, wani a cikin matsala wai ko ba ka sani ba. Wasu na cikin matsala kaji baba, a duba irin halin da muke cikin sarewa. Talakawa mu ma akwai matsalar mu, rashin haƙurinmu da juna ke sa a kashe mu. Mu miƙa lamuranmu ga Allah ya tsare mu da irin halin garewa. Gaskiya mu fada, dole ne mu fada. Arewa yanzu ba a kula mu, kashi na tsaro na sanyawa ana ta kashe mu. Mun dogara gun Allah shine alƙiblar mu, domin kai ke jin kan bayi Allah ka tsare mu. Kaya na abinci yau sai tsada, komai in ka taɓa ka ji ya ƙara tsada. Yau in ka sai shi da sauki gobe zai daɗa tsada. Matsalar ma sai in ka je gida na marayu. Samari na son aure ba har kai, ko ka yi karatun ka kare a banza kake. Gashi samari har mata kowa a bulayi, ya Allah kawo mana dauki arewa. Ai tilas gaskiya mu fada, dole ne mu fada. Komai na muna ga yana taɓarewa, sauka ku baiwa waɗansu idan ba ku iyawa.